أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته godiya ta tabbata ga Allah wanda ya nuna mana wannan rana ta Lahadi yau 3 ga watan 11 shekara ta 1445 wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya muna cikin wannan masallaci mai suna masallacin Bostop inda muke karanta wannan littafi mai suna Augustine Lafan min masaidi shaitan za mu tashi shafi na 456 a tsakiya muna magana ne akan abin da ya fita shafi masu kokarin tawilin nuna abin da Allah ya haramtar ya zama halaltacci wanda har suke daukar zina da kuma luwati kamar irin abu ɗaya ne dan haka yace wa man ta'awwala hazihi al-aya duk wanda ya tawili ga wannan aya take cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin to sai tawilinta akan cewar idan namiji ya mallaki bawa zai iya saduwa da shi ko luwati da shi a karkashin wannan suna cewa da suka kafa hujja to wannan ba daidai bane hudubobi ne irin na shedan da yake wa mutane dan ya rikitar da su kawai yace ai wata uzzukurani min mamaliki shine saduwar mazaje daga bayi fa huwa kafirun duk wanda yayi tunanin wannan tawilin to kafiri ne ittifaqil umma al'umma sun yi ittifaqin kafircin sa qala shaykhuna wa min ha'ula'i man yata'awwala qawlihi daga cikin irin wayannan masu tawilin akwai wanda suke fassara fadar Allah madaukaki wala abdun mu'minun khairu min mushrikin walau a'jabakum Allah yace koda bawa mu'mini yafi mushriki ko da mushrikin nan ya baku sha'awa ko ya baku al'ajabi kun ganshi da kyau ana magana ne akan iyaye kar ku aurar da diyar ku mace ga mushriki da ku aura wa diyar ku mace mushriki gwanda ku ba da ita ga bawa amma sai suka jirkita ayar sai suka dauke suka dora ta akan bawa mushriki a bawa za a iya da saduwa da shi gwanda shi da mushriki suka jirkita ayar yace ala zalika qala wa qad salani ba'dun nasi wasu daga cikin mutane sun tambaye ni an hazihi al-aya wa kana mimman yaqra'ul qur'an daga cikin masu karanta littafin Allah bazanna anna ma'anaha fi ibahati az-zukran al-abid lil-mu'minina aya tana magana ne akan halaccin mazaje bayi ga masu imani kamar yadda aka ce idan kana da baiwa zaka iya saduwa da ita to sai suka dauka in kana da bawa ma zaka iya saduwa da shi suka dora ta haka qala yace wa minhum man yaj'al zalika mas'alatan niza daga cikin wasu akwai wanda suka sa wannan mas'alar ta zama mas'ala ce ma ta jayayya yabihuhu ba'dul ulama wasu daga cikin malamai suna cewa ya halatta wa yahrimuhu ba'duhum wasu ko suna cewa haramun ne wa yaqulu iktilafuhum shubha sai a ce wannan sabanin nasu ya rikitar kenan wa hadha kazbun wa jahlun malai ce wannan ƙarya ce kuma jahilci ne cikin magabata ba wani magabaci na ƙwarai da ya irin wannan ikirari akan irin wannan fujeci a dauki irin wannan aya a fassara ta da waccan fassara da wayancan suka yi mata wayannan irin wayanda muke cewa ne mu a yanzu ka san idan aka samu kasar gumin boka sai ka ji an ce an samu wani babban malami an gane ko to ba malami bane haka wayancan da suke irin wayannan abun an kira su malamai ne amma ba malamai bane kamar yadda mu yanzu a zamanin nan za ka ga boka ne an sani amma sai a ce an samu wani babban malami to irin wayannan su ne dan haka ba su da alaka ko ta kusa da abin da ya shafi addini ba gaskiya suke ba Allah ya sauke dan haka yace fa innahu laysa fi farqil umma babu wanda daga cikin ɗaiɗaikun al'umma man yubihu zalika wanda ya halattar da irin haka yace hakan ya halatta bal wala fi dinin man adyanir rusul babu wani addini daga cikin addinan manzanni wanda ya bada dama wani namiji zai iya saduwa da wani namiji ta kowane irin yanayi ta kowace irin siga babu shi wa inna ma yubihu nazanadiqatul alima
sai dai kawai zandikai a duniya su suke irin wannan. Su ko zandikai babu abin da ba sa cewa, babu abin da ba su iya faɗa, sun ce ma Qur'ani ba maganar Allah ba ce, halitta ce. To kaga wanda za su yi irin wannan maganar me ba za su faɗi ba? Allah ya sauke. Yace allazina la yu'minuna billahi wa rasulihi, su zanadiqan nan su ne wanda ba su yarda da Allah da manzon shi ba, wa kutubihi wal yawmil akhir, ba su yi imani da littafan Allah ba, ba kuma su yi imani da ran tashin kiyama ba. Dan haka yace wa minhum man yaqulu huwa mubahul lidarura, daga cikin irin wa'annan miyagun malamai akwai wanda yake cewa in akwai larura ya halatta, to babu wata larura za ta zo ta sa irin wannan abin ya halatta. Misla an yabqa ar-rajulu 40 yawman, wai idan mutum ya zauna kwana 40 la yujami'u, bai sadu da iyalinsa ba ko bai yi jima'i ba, to wannan ila amsali hazihi al-umur, zuwa kwatankwacin wa'annan al'amura, to wai sai zai sadu da namiji sai ya luwadi. Wannan ba karamin yiwa Allah ta'addanci bane. Yace alati katabani wa sa'alani anha tawa'if min al-jundi wal ammat wal fuqara, irin wannan tambayoyi mallaka yake cewa zun sojoji sun mai irinta, sannan mutane sun mai, sannan fakirai ma sun yi tambayar. Wanda ya rasa abin da zai yi aure sai shi, to ai zai iya tunda ya dade ya dade, ba zai iya zuwa yi luwadi dan ya fitar da abin da ke cikin jikinsa na maniyi ba? Wannan ba daidai ba ne. Shi kullum Allah bai sanya, inji manzon Allah, ba a sanya warakar al'umma cikin abin da Allah ya haramta ba. Allah ka sa mu dace. Yace qala wa minhum man qad balagahu khilafu ba'dul ulama, daga cikinsu akwai wanda yake cewa sabanin malamai ya iske shi, fi wujubul haddi fihi, wajen wajibcin haddi. Ai malamai sun yi sabani, idan da abin ba wani abu ne mai karfi ya za a ce malamai su yi sabani wajen haddi. Ko sai mun karanta a can akwai suke kallon haddinsa za a yanka shi ko a kashe shi, haddinsa za a jefo shi daga wani abu. To wannan suke kallon wannan sabani da aka yi na haddin, wanda haka ya nuna abin ba wani muhimmanci ke gare shi ba. Fa zanna anna zalika khilafun, sai suka yi tsammanin wannan sabani ne fit tahari, wajen kwarewa da kiyayewa. Walam ya'lam anna shay'un qad yakunu min a'zami al-muharramat, ba su da ilimi ne, inda sun yi karatu sosai da za su fahimci cewa akwai abubuwa da suna daga cikin manya-manyan abin da Allah ya haramta. Kalmaitati waddami walahamil kinzir, kamar mushe da kuma jini da naman alade. Walaysa fihi haddun maqduran, amma kuma babu wani haddi da aka ce iyakar kaza ne, amma kuma ga su manyan abubuwa ne da Allah ya magana a kansu. Su mazalikal khilaf qad yakunu qawlan da ifan, sannan tana iya in ma an yi maganar, magana ce mai rauni, tana iya wanda ya yi maganar ya saba ma waɗanda suka yi maganar, to bai da wata hujja mai ƙarfi da ya dogar da ita. Fa yatawallad min zalika qawlud da'if, da ƙarƙashin wannan sai a samu zance mai rauni. Allazi huwa min qata'id ba'dul mujtahidina, wanda yana daga cikin kurakuran wanda suka yi ijtihadi wajen a ce su kawo hukunci ko su fitar da wani hukunci ƙarƙashinsa. Wa hadha dhannul fasid, to wannan zato lalatacce ne, ba zato ne mai kyau ba. Allazi huwa qat'u ba'dul jahilin, wannan shi ma kuskure ne daga wasu daga cikin jahilai wanda suke tafiya kansa. Shine tabdilid dini wa ta'ati shaitan, wannan ana kokarin a canza addini ne kuma ai wa shaidan biyayya. Saboda zarar ka kawo irin wannan maganar, to kana so ka lalata hukunci da timful azal yake. Ita wannan al'umma ba yanzu ne take sanin addininta ba, a'a magabata sun yi addinin nan, sun gudanar da duk irin abin da muke kallo ya zo yanzu an yi shi. Mutanen Annabi Lut, kafin tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Lut shekarun ba za ka iya sanin nawa ba ne, amma kuma an yi hukunci a kansu, an faɗi abin da suka yi laifi ne kazanta shi. To yanzu za ka zo yanzu zamanin manzon Allah ka yi tunanin irin wannan abin, ka ce za ka samu wata aya da za ta wuce wannan. Qur'ani baya tanakuli. Qur'ani duk abin da za a yi sai dai in kai baka fahimce shi ba sai ka tsammanin ko an samu tanakuli ko an samu karo, amma baya tanakuli. Sai dai rashin iliminka shi ne zai sa ka ɗauka abin kamar haka yake. Wa ma'asiyati rabbil alamin, kuma yin hakan saba ma Allah ta'ala ne. Fa idan tadafat al aqwali al batila, idan aka ɗauko zantuttuka lalatattu
ila zununil kaziba aka hada zuwa zattuttuka na ƙarya zattuttuka marasa kyau wa anata har haula il galiba kuma irin wayannan mutane suka ƙara mata ƙarfi wala tasalu an tabdilid dini ba'da zalik to kar ma kai tambaya wai an jirkita addini bayan wannan in dai irin wayannan suka tattaso ana irin wayannan surakatan to lalle kar ma kai tsammanin wai ba a canza bane addinin ake so a canza wal khuruj an jumlatish shara'i bil kulliyya kuma an fita daga cikin shari'a ta Allah a dukkan fita babu wani abin da ya rigewa wanda yake da irin wannan tunanin na wajen bin Allah ko manzon Allah saboda ba wai zaka ba abin da yema daidai bane ko ka fassara wata kalma sabanin yadda magabata suka fassara ta shi sa Allah ya ce man shaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam duk wanda ya saba wa manzon Allah kuma ya bi hanyar da ba magabata suka yi ba kaga manzon Allah da yazo yayi rayuwa da sahabbai sahabban nan sun manzon Allah iyakar bi kuma manzon Allah ya tafi ya bar su yana mai yadda da aminta da su to idan ka zo ka ce ka saba ma irin tsarin da suka bi kai karanta ka fahimta akan littafin Allah sai a ce na ka samu ta su dai sun yi zamani da shi kuma ga abin da ya karantar da su kuma suna kan abin da ya karantar da su Allah ka samu dace wace lamma sahala hazal amru fi nufusul kaseer minan nasi yayin da wannan al'amari ya saukaka a cikin zukatan mafi yawan mutane sara kaseer minan maliki yatamaddahu bi annahu la ya'rifu ghayru sayyidihi annahu lam yata'ahu siwahu cikin bayi lokacin da wayancan mutane mugaye suka zo da irin wannan tunani sai cikin bayi sai aka samu bawa zai ce shi fa yanzu yana tinkaho yana bugun kirjin shi ba wanda ya sani a da namiji sai mai gidansa ka haka wanda mace za ta kirji ta ce ita ba ta san kowa a da namiji ba sai mijinta to sai bawa ma ya ce shi fa bai san kowa a da namiji ba sai mai gidansa saboda har tinkaho yake na baka kirji gani ke wani abin arziki ne an gane wannan shine babban bala'i da musiba kama ta tamaddahu al'amati wal mar'a kamar yadda baiwa da mata suke dukan kirji bi annaha la ta'rifu ghayru sayyidaha wa zawjiha ita baiwa tace bata san kowa a da namiji ba sai su shugabanta mace ce ba san kowa a da namiji ba sai mijinta wai shi ma sai ringa wannan tinkahon wa kazalika kaseerun minal mardani yatamaddahu bi annahu la ya'rifu ghayru kadinahu wa sadiqahu haka nan wayannan da suke harkar banza masu neman maza suna bukun kirji yace ai shi ba wanda ya sani sai mijinsa namiji ne fa zai ce ba wanda ya sani sai mijinsa ko wanda yake tarayya ko irin wanda kake kallon su yanzu irin yaran da suke tasowa suke shiga wannan lalatar za ka ga mutum hattin kawo yake da shi da wane yake kawai in a cikin masu neman wani zai neme shi sai ce yafi karfin su ai shi sai irin su wane ya tsayawa kuma akan wannan nan bai canzawa gani yake kamar wani abu ya karba mai irke mai kyau ko wani arziki haka suke takama idan ba kuma ta ba irin wannan abin da yawa namiji ya nemi namiji ko ai lalata da namiji asalin abin an samo daga irin gardawa da ake kallon su ne makaranta ma da aka sami sa da wannan abin saboda suna ɗauka irin wannan abin idan mutum ya wuce kwana 40 bai sadu da wanda ya yi jima'i ba to zai samu matsala zai samu damuwa kwakwalwa tana toshewa don haka kawai sai ga ya zo ya afka wa namiji kuma duk wanda suka kama addini ba daidai ba sai ka sami su cikin wannan ɗabi'a ko Boko Haram da ga suna wannan abin wannan abin ya zama musu ruwan dare a cikin su haka ake tafiya da irin wannan mai tatsi ne lokacin da ya taso ai ba su da abin da suka sa irin wannan duwatsi haka suke wannan abin Allah ya kare mu don haka wannan huduba ce da kuma makirci irin na shedan da yake kawata musu yanzu aka ce irin su mai tatsi ne ai sai ka dauka wani malami ne idan ka ji tarihin sa tun farko ma asalin sa ba musulmi bane ba ma musulmi bane kawai ya shigo musulunci ne amma kuma duk irin tsafe-tsafen da kabilar sa ta saba da shi sai ya zama ya dori akan wannan tsafin da yake bai bar shi ba shi ko musulunci abin da yake so idan ka ce ka rungume shi yau to duk wata ɗabi'a da take ta saba masa a cikin ɗabi'unka ko al'adunka dole ka ajiye shi shi da ake kallon Bahaushe kamar bai da al'ada saboda shi dole ne duk wata al'adarsa zai ajiye ta ne ya zama musulunci shine al'ada abinda musulunci tsara shi yake tafiya a kansa Allah ka sa mu dace
Dan haka yace au mu'aki au mu'akihi au mu'allimihi ko wanda yake abokantakarsa ko kuma wanda yake karantar da shi domin akwai masu karantar da su irin wannan tsarin sai kake kallon da mutun ya dan fara an dan fara ya da shi in aka ce za a dauki mataki in ba ai sa'a ba to sai kaje an ce yana ingila ko yana america so da iyayen gidan gaba daya sun dauka su a can sun ce doka ce namiji aure namiji doka ce mace aure mace ba wanda ya sai hana to idan ku kasashen ku kure da wannan dokar kun aminta da ita ba kuka yi niyyar bari mu kama wanda zai kare dokar nan mu a matsayin mun haramta to sai a ce kawai an dauke shi an tafi da shi can sai ku yare shi kuma sai a tafi da shi can su duk inda za a saba ma Allah da manzansa nan suke so duk inda za a saba ma Allah an yanke ma wani hannu a zamfara wata yi zina za a jefe ta sakamakon ba a jefu ba ta zama ta tafi America Italiya ta tafi Italiya to irin wannan shine dabi'a saboda haka shiga ga da America da Faransa da Ingila da German da su Italian dama al-kufru millatin wahida shi kafirci milla ce guda ɗaya kawai karka ce a suwana su kaza ne duk tafiya ɗaya ce in kaga ba su faɗa da kai ba to baka rike addinin yadda ya kamata ba amma zarar zaka rike addinin kai aiki da shi yadda Allah ya ce manzo Allah ya ce za su baka isa ba ba wai a'a kai kakkai ba a'a baka isa ba kawai za a ci Allah ka sauke Allah kai mana jagoranci fala tasko wa kazalika kaseer min alfa'ilin hakanan da yawa daga cikin wanda suke aikatawa yatamaddahu bi annahu afifun amma siwa khadmihi ba shi da kowa sai abokin cudanyarsa wanda yake kauna yake soyayya da shi to shine kawai allazi huwa qarinahu wa ashirahu kazauja wanda yake na kusansa kuma abokin mu'amala abokin zamansa kamar mata suna dauka wayannan abubuwa wayannan abokan harkar kamar matan su ne dan a yanzu ma a cewa ake an yi aure da can ne ake boyewa yanzu shi wannan mai littafin daga lokacin da ya littafin zuwa yanzu an samu editing an samu updating su sun daina ma cewa hadan an koma azwaju ake kawai kaga ne to ai haka ne ko mu nan in banda wa'azzukan da malamai suke ta yi ai za ga duk wa'azzukan za ga wasu manyan ba ruwan su sun yi nisa akan abun yanzu ana ban labari da yawa daga cikin wasu matan manya suna da matan da suka aura kuma suna da matattakin su za ka ganta kamar ai aiki ce a gida amma matattar ce kai mai gidan kana shigowa wani kallo yake kawai kamar ai aiki ce amma da zai tsaya ya tsare kyau zai ga akwai bambancin tsarakar yar aiki da kuma irin wayannan domin ka san shi shedan duk yadda aka kai aka ce wannan tana neman ta a matsayin matatta ce to sai kaga irin ladabin da take mata na da a matsayin yar aiki ba irin shi bane yanzu ita ma kuma tarere da take mata da rungumarta a jikinta ba irin wanda take mai aiki ba an gane ko Allah ya mana jakariya shi yasa kake kallon rayuwar nan tamu wato in ka kalli wasu abubuwan da yake ma Allah sai ka ce in banda Allah gafurur rahimin ne ba ranar da za a ce mun fita daga cikin kangin kakanuka yanda muke ciki domin a kullun sabon salon saba ma Allah yake samowa kuma da gangan ba wai ana yi ne abu sai kuskure ba da gangan kamar kai ne yanzu ne ma abu yace an yi ne za ka yi haka ba muke wa Allah fa haka ba muke nuna ma Allah ko in banda Allah gafurur rahimin ne ya zai kyale mu wallahi mu gode wa manzon Allah ya roki mu Allah cewa Allah karka halakar da al'ummata irin halakar da kai wa mutanen baya yace na amsa maka ba dan wannan ansa du'a'in ba da yanzu ba mu Allah ya sauke dan haka yace au siwa mamlukihi ko yace bai neman kowa shi sai bawansa allazi huwa kasariyatihi kamar bai wansa yake dan haka shi yake nema kawai wa minhum daga cikin su man yara annat tahrima akwai wanda yake kallon haramcin da aka yi innama huwa ikrahi sabiyi ala fi alfahisha wai yaro ne kawai ba a sanya alfasha in ka kai babba shikenan ka san har yanzu ko yanzu za ka ga idan babba ta je ta yi zina ko ta yi lalata ko suka yi wannan abun za a ce suna ce sun kai shekara 18 ba laifi suka yi ba amma idan yaro ne sai a ce shi ana son a bata to irin wannan shine abu shi sai a ce wannan yaro shi ana son kar a dora shi akan wannan ne amma idan babba ne wai shi yana da hankali duk hankalinka ita shari'a take control din hankalin shi da daga cikin haƙƙin shugabanni tsare hankulan waɗanda suke shugabanta kaga a ce kana shugaba
ana shaye-shaye a cikin al'ummarka baka dauki matakin hana su shaye-shaye ba sai Allah ya tame ka domin kare mutuncin su kare hankalin su kare dukiyar su kare jinin su an gane ko duka haƙƙi ne na shugaba akan dukkanin talakawansa sai ga shugaba yazo ana har shike bada dama ana shigo da ƙwayoyi da abubuwan da suke lalata tarbiyya suke lalata kwakwale ba a damu ba Allah ka sauke fa idza kana muktaran radiyan idan wanda zai ya zaba ya aminta lam yakun bi zalika ba'sun babu laifi sai a ce ai shi ya kai yanci ne fa ka annal muharrama indahu min zalika su sun dauka abinda aka haramta anan daga ciki huwa zulmu wal udwani bi ikrahil mafhul bihi kawai in an yi akan zalunci ko tursasawa amma idan da yardar wanda aka aikata ma da wanda ya aikata to ba laifi bane yanzu idan yaro ya kai shekara 18 sai ya nemi wanda zai luwadin da shi sai ya bashi dama yayi to su a wurin su karkama ce an yi laifi amma idan yaro ne karami sai a ce a to wannan tilasta shi akai ka ci zarafin yaro kai mai kaza sai a huhuta maganar a ce ita ce ake sa dauki mataki akan ta kala shekuna wa hakali man asaqqu bihi wanda na aminta da shi ya ban labari anna ba'da ha'ula'i lalle wasu daga cikin wayannan mutane akaza ala hazihi alfahisha sun yi nisa akan irin wannan alfasha fa hakama alaihim bil haddi sai akai musu hukuncin haddi fa qala wallahi huwa irtada bi zalik sai wanda akai ma haddi ce ni fa na yadda na amince dan haka ka amai hukunci ba za a mai hukunci ba wai shi da ya amince dan haka ba hukunci tunda ya aminta ya yadda ba za a yi hukunci ba wa ma akrahatuhu wala gadabtuhu ban tirsasa shi ba ban kuma ce mai dole ba ba da karfi na kwata ba ba kuma tirsasa shi ne ba fa kaifa uaqabu ta ya za a mun uquba ta ya za a mun hukunci akan abin da ya yadda na yadda ta ya za a mun hukunci so suna kallon in akwai yadda shikenan fa qala nasirul mushrikina wa kana hadiran wanda ke kare su yana nan sai ya ce haza hukum muhammad bin abdullah wa laysa li haula izambul sai yace ai wannan hukuncin muhammad dan abdullahi ne ba su da laifi a can shi asir ne irin su manya ne a cikin kafircin sai yake cewa to shi kariya yake badawa sai yace ai irin wannan dokar ba doka ce ta saukakkiya ba doka ce ta muhammad an gane amma kuma ai kafin annabi muhammad annabi lut ya zo kuma Allah ya ce faj'alna aliyaha safilaha sai da Allah ya azabtar da su dan tabbacin Allah bai san wannan abin bai yadda shi ba shi kansa annabi ibrahim da aka ce za mu je inna muhliku hazihi alqarya qala inna fiha luta yace kar ku manta fa lut na ciki suka ce na alim min fiha mu mun fi ka sanin su waye suke cikin garin da lutin da kowaye mun fi ka sanin su wa min haula'i daga cikin wayannan man ya ataqidu annal ushka akwai wanda yake kudurta cewar ita soyayya iza balaga bil ashiqi ila haddin yakafu ma'ahu talafu in ta kaiwa wanda ake so wanda ke soyayyar ta kai ga laifin haddin in ana kale shi talafa zai halaka abi halahu wa tawul mashuqu hu lid darura sai a bashi damar ya sadu da wanda yake so a bisa larura idan yin saurayi da budurwa su a gurin su sai a ga cewa soyayyar da ke tsakanin su ta kai soyayyar da in ba a bashi ita ba to za a iya samun matsala sai a bashi dama ya je ya sadu da ita dan kada ya samu matsala in an bar shi zai iya shiga wani yanayi to ko namiji ne sai ya ga wani namijin ya matsa da sauri ya kamu da sansa ka san su irin wannan mutane yadda kake kallon za ka ga mace ko fuskarta ko hancinta ko tafiyarta ko maganarta ko motsinta ko jikinta ya baka sha'awa haka suke kallon namiji suke sha'awa a kansa saboda zuciyar ta lalace ita zuciyar dama idan ta riɓe ta lalace sai ta yi tabdili sai ta mai da baki fari fari kuma ya dawo baki haka suke yi to saboda haka da zarar mutum ya shiga cikin wannan musiba da bala'in shi fa bai taɓa ganin mace ya ce ya ga wani abin sha'awa amma wallahi da zai ga namiji ko wani saurayi ko wanda yake so to za a ga yadda jiki ke karkarwa yadda wanda yake son mace zai ga mace jikinsa ya karkarwa ya ce in za a bashi wannan ga aure zai iya bada miliyan kaza to shi ma zai ce da wannan zai da shi zai iya bashi miliyan kaza saboda kawai zuciya ta riga ta lalace ta riɓe Allah ya kare mu ya ce
wa hafizan nafsa wai sai a tsare mai ran shi kare halaka kama yibihu lahu damma kamar yanda aka halitta mai jini wal maita ta aka halitta mai mushe wal hamal kinzir aka halitta mai naman alade fi makhmasa lokacin da baka sa cikin kunci da takura an gane ko ka san Allah bayan haramta muku addamu wal hamal kinzir wa kaza sai ce fa durra gaira bagin wala adin fala isma alaihi to wannan abin da aka yi sai ce shi ma yanzu wanda ya kamu da san wani ko san wata yana son sai yayi zina da ita kuma ya kamu ya matsu to a kyale shi dan ya shiga cikin makmasa ya shiga cikin kunci da takura sai a kyale shi fala isma alaihi sai su ce babu laifi a kansa sai ka ce laifin su ake wa in mutum yace irin haka kaga kamar shi ake wa laifin to laifin ai ba su ake wa ba wa ake wa Allah laifin Allah ta'ala ne shi ko bai ce ya kyale ya yafe ba to ya za ka ci bakin sa ka ar bakin sa ka ci mai albasa kaga wannan rashin hankali ne Allah ya sauke وقد يبيه هؤلاء شرب القمر ان وان سكن شيء شان جيا يا حلتا على وجه التداوي وان ذات ما ماغني سي كا دوكي جيا كون كدان ان ماغنا كا سي ماغني كشا وحفظ الصحه وي كو ذات تري ما لافيا اذا سلم من معركه السخر اذا دي هر دان ان ياشا زي اي ين كودا يا بغو با زي يي وني ابو دغ بغو ديه با ولا ريب ان الكفر والفسوق wal ma'asi darajatu dan haka malaci ku sani fa babu makawa shi kafirci da saba ma Allah da fasikanci to darajoji ne matakai ne kowa da irin matakin da yake takawa akai kuma yake tafiya akai yadda ka san imani matakai ne haka nan kafirci da saba ma Allah da fasikanci matakai ne idan kaga wani irin fasikancin da zai yi idan wani fasikin ya gani sai ce ga iyayensu wani ko da yaga an yi yaga wanda wani yayi sai ya ce kai karami ne kai yaro ne akan wannan harkar an fahimta ko shine darajatun matakai ne kama annal iman wal amal salih kamar yadda imani da ayyuka na kwarai su ma darajatun matakai ne in kaga imanin wani da abin da yayi da in ya daga hannu ya gaya ma Allah abin da Allah yake mai to sai ka ce lalle kai dinnan har yanzu kana baya manzo Allah yake cewa inna lillahi ibadun law aqsamu billahi la abarrahu Allah na da wani sirrin bayi in ya rantsuwa da Allah sai Allah ya kubutar da shi ba zai bari ya kafara ba saboda alakar sa da kusancin sa da Allah amma da zaka ganshi kai sai ka ce wannan ba kowan kowa bane cikin mu saboda kai zaka kalli riga ne ko ka kalli fuskar jiki ko ka kalli kirar jikin ko ka kalli yanayi shi kuma Allah ba shike kallo ba zuciyar yake kallo Allah bai kallan ayyukanku bai kallan tufafinku bai kallan sura fari baki ja kore dogo gajere ba shi Allah yake kallo ba me Allah yake kallo ayyuka da kuma zukata idan an yi aikin menene abin da ya kai ga aikin shine zuciya ta kudurta abin kirki koko tana son a yaba mata ko ai wani abu ne sai ya kalli wannan abu kama qala ta'ala kamar yadda Allah ya ce hum darajatun indallah su din nan matakai ne a wurin Allah wallahu basirun bima ya'malun Allah na ganin abin da suke aikatawa Ali Imran aya 163 wa qala a wani wurin yace wal kullin darajatin mimma amalu kowanne yana da mataki akan abin da ya aikata kowanne akwai irin matsayin sa bisa aikin sa wa ma rabbuka bigaffalin amma bigafilin amma ya'malun Allah mahaliccinka bai mai rafkana bane ga abin da suke aikatawa duk abin da wancan yayi wannan yake wannan yake Allah bai mancewa ko bai shagala bai daukar aikin wane ba wane saboda Allah yana bin abubuwan sa cikin tsari cikin daki saboda ka ba yadda za a yi kai da kai aiki a dauki sakamakon aikin ka a ba wani ba zai ba ba zalimi bane shi adili ne saboda ka in kai aiki yana kallo kuma yana gani yana jin abin da ake yi an'ami aya 132 wa qala anuna yace innaman nasi'u ziyadatun fil kufur lalle jinkiri na masu bashi da ake ƙari ne a cikin kafirci shine aka ce akwai riban nasi'a an bani kuɗi zan bada bayan wata ɗaya da wata ɗayan yayi sai aka ce to ai babu damuwa bari ai maka me sai a ce bari ai maka juya maka an gane sai ai renewing din contract din alhalin wai renewing da za a yi ba fa amma renewing bane a banza a'a ya za a yi renewing ne tun ana renewing din ta har sai an zo da kuwar da ƴan da za a bada an baka 10,000 ko miliyan 1 zaka bada a wata karshen wata miliyan 150 sai ba ta samu ba sai a ce to yanzu tunda haka ne yanzu za a yi renewing
sai kudin su koma yanzu riba da zaka bada ta miliyan 150 ba ta miliyan 1 ba dan haka yanzu zai zama an koma yanzu zaka bada miliyan 1,115 dan ita ma wannan 150 din ta samu wani kari a samanta idan watan ya kare ko alƙawarin ya kare ba a samu ba karkata da hankalinka ko dadda hankalinka za ka ƙara ma renewal sai ta kuma zama yanzu ta haura sai zama haka to Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr wa qala yace fa amman lazina amanu su masu imani fa zadatuhum imanuhum sai imanin su ya habakar da su ya karu wa hum yastabshirun suna farin ciki suna bushara ga junan su wa amman lazina fi qulubihim mardun amma wa inda cikin zukatansu akwai ciwo fa zadatuhum rijsan ila rijsin sai kara musu kazanta bisa kazantar da suke da ita shi rijisu dattin da ke cikin su sai kara hauhawa sai kara tasowa Tauba aya 124 zuwa 125 wa nazairihi fiha fil qur'ani kathira irin misalai kwatance irin wa'annan cikin qur'ani suna da yawa wa man akaffu ha'ula'i jarman wanda yafi saukin laifi ga wa'annan mutane man yartakaba zalika mu'taqidan tahrimuhu wanda da zai aikata luwadi da zai aikata zina da zai aikata duk wani irin laifin da zai aikata a zuciyarsa ya san laifi ne yafi wanda suka ce su halal ne yafi wanda suka ce daidai ne yafi wanda suka ce babu wani abu shi ya yadda haram ne amma kuma ya aikata annahu idza qada hajatuhu qala yana gama abin da yake sai ka yace astaghfirullah ya tuba ya ma Allah wasa amma dai duk da haka yafi wa'ancan sauki su ba sa istighfar da mu su dauka laifi suka yi ba shi ko yanzu ya yadda laifi ne amma fa ya aikata ya san laifi yake aikatawa sai da ya gama sai ya ce astaghfirullah yana neman istighfari wurin Allah kaga ai wasa ne kamar kai ne mutum zai zo irin abin da mata suke cewa Allah na tuba zan yi sabo kaga ai wasa ake ma Allah an ce an tuba amma ko za a yi sabo to in an san sabon za a yi me ya kamata a yi kada a yi shi man kana yu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wanda duk ya imani da Allah za ta shin kiyama to ya faɗa alkhairi in ka san abin da zaka faɗi ba alkhairi bane to kai shiru da bakinka amma kar ka faɗi dan haka yace fa ka anna ma kana lam yakun sai ka dauka abin da yayi din nan bai kasance ba fa qattala aba shaytanu bi aksar hadzal qal lalle shaydan yayi wasa da hankalin mafi yawan wa'annan halittu katala ibn sibyan bil qurra kamar yadda yara suke wasa da kwallo wa akhraj lahum anwa al kufr wal fusuq wal isyan fi kulli qalibin kuma ya fitar musu nau'o'in kafirci nau'o'in fasikanci nau'o'in saba ma Allah ta kowane janibi wa bil jumla fa maratibul fahishatu mutafawita kai a dunkula dai injimala shi mataki na al fasha matakai ne daban-daban wani yafi wani bihasbi mufsadatiha gurgudan barna da laifin haka matakin yake tafiya fal muttakhid khadanan minan nisa'i wanda ya dauki me ake kiranta daduro daga cikin mata ya dauki mace ce ya dauke ta a daduransa wal muttakhid khadanan minan rijali da wanda ya dauki namiji ne daduransa اقل شرا من مفاسه والمصافه كل مع كل احد ان غاني شي wannan ya riki guda daya daya ce riƙa yake zana da ita shi kuma wannan kowace yana zana da ita to kaga wanda ya riki guda daya fi saukin laifi akan wanda ya riki kowace iri saboda a cikin zina matakai ne manzo Allah yake cewa zina da makofciya da matar makofci kaga laifi biyu ne ga zinar ga kuma cin amanar makwabci zina da ɗayar makwabci ga zinar ga kuma cin amanar makwabcin ɗayarsa ce to kaga wannan shi yanzu ya ɗauki guda ɗaya rike ita ce yake zina da ita shi kuma wannan zai yi da waccan zai yi da waccan zai yi da waccan zai yi da waccan to kaga ai laifin na wannan yafi wannan yanzu tarkace ne aka ɗebo da yawa idan yanzu da waccan da waccan waccan makwabci ne waccan makwabci ne waccan amini wannan aboki kaga haƙoƙinsu ya tattari yayi yawa saboda haka sai zama laifinsa ya fi laifi akan wanda ya riki kwara ɗaya kawai duk laifi ne amma wanda ya riki kwara ɗaya ya fi sauƙin laifin don haka ya ce wa mustakfa bima yartakabuhu aqallu isma min mujaharatil musta'ilin
wanda yake laifi kuma ya koye laifin yana laifin amma sai ya koye laifin sa shi ma yafi sauki akan wanda ke bayyana da laifin sa kuma yake sanarwa yanzu idan wani ya tashi sai ya je ya zina sa shi ne daga shi sai Allah ya san yayi zina sai wanda ya tayi zina da ita kuma in yazo ya istighfar ya shiru da bakin sa ne ce kuwa komai wani kuma zai ga maka ne jiya fa na kwanta da mata kaza yanzu nan ma zan je in kwanta da wata to kaga ai laifin su ba zai zama daya ba shi wancan shi da Allah ne ya rufa Allah ya rufa mai asiri ya yi rufin asirin ya aji shi kuma wannan yana so ya sanar da kai fa ga irin aikin sa an gane mabarnaci ga ƙarnar ga kuma so ya tallata ɓarnar ma shi yasa daga cikin irin wanda suke zina akwai wanda ba asiri bane amma saboda shedan ya aure su in ya ga mace yana son ya zina da ita sai dai Allah ya kare ta da yawa daga cikin wasu matan irin wayannan suka da sai an yi zina da ita ta dinga kukan ya akai mata da ta amince mai saboda shedan ya riga ya gama ya zama shi kawai zuciyar ta lalace ta ride Allah ya kare mu lokacin kira yayi bari mu gama tunda yana da kosai a kira sallah gaba dan haka yace wal katimu lahu shi wanda ya boye aqalla isman min al mukbiri al muhaddis lin nas bihi yafi wanda ya bada labari yake ga yawa mutane fa haza ba'idun an afiyatil lahi ta'ala wa afihi shi wanda yake sanarwa yake fade ya nisanta matukar nisa daga yafiya ta Allah da afuwarsa kama qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kama inda manzon Allah yake fadi yace kullu ummati mu'afin illa al-muhajiru muhajirin dukkan al'ummata Allah na kauda kai a laifuffuka na iya yafe mata amma banda wanda suke gaya ma Allah suke al'umma mun yi kaza masu bayyana laifin su Allah yana kyale su wa inna min al-mujahara daga cikin abin da ake cewa fadar laifi an yastrallahu ta'ala alaihi shine Allah ta'ala ya rufa maka asiri summa yusbihu yakshifu sirrat sitratallahi anhu sai waye gari yana tona asirin da Allah ya masa ai lokacin da ya zina in Allah ya so sai ya turo wani ya zo ya gani amma sai Allah bai turo kowa ba yayi ya gama ya tafi abin sa amma ya zo kawai ana fira sai ya ce ai fa koyo sai da yake kaza to ake ba labari yana ga yawa Allah nayi in ma akwai abin da zaka yi kai shi ne yake tunani kenan shi sai zai faɗa ko ina yaqulu ya fulan yace ya wani fa'altul bariha kaza wa kaza ai jiya nayi kaza nayi kaza nayi kaza fa yabitu rabbuhu yasturuhu ya kwana Allah ya rufa mai asiri amma wa yasbahu yakshifu sitral ahi an nafsihi an waye gari yana yaye lullubin da Allah ya mai yana yaye kariyar da Allah ya masa akan sa au kama kala ko kuma kamar da manzon Allah ya fadi wa fil hadith al akhar anhu sallallahu alaihi ta'ala alaihi wasallam maniftala min hazihi alqazura duk wanda Allah ya jarce shi daga wannan kazanta irin wayannan kazantoci bi shay'in da wani abu falyastatara bi sitatillahi ya nemi sitira da sitirar Allah in Allah ya jarabce ka kai kana da cikin masu aikata wannan to kai ta kokari kaka ga kowa kana yi ana sare in Allah da kana istighfari zaka tuba kuma Allah zai yafe maka saboda shi Allah gafurur rahim ne amma ka zo kana bada labari shedan zai kara busar da zuciyar har ka zo baka jin kunya baka jin tsoron kowa baka jin kunya baka jin tsoron kowa ku duba ku gani tun barawo na fakar ido yana sata in ya ci gaba ya ci gaba zai zo kwankwasa ma kofa ya ce tashi ga barawo ya zo ko ba haka ba amma da fakar ido yake yi yanzu haka ya dan faro ta ne tun daga cikin gida baban ko mama ta dan aje wani abu ya dauke ya cinye ta aje ya dauke ya cinye an kyale ba a dauki mataki ba ba a hana ba a hankali sai fara shiga makwabta a hankali sai fara shiga gidajen anguwa in abin ya kai sai bar anguwar to ne an tabiya ta fara nisa kenan to a ƙarshe in ba a yi sa'a ba ba shi ba haure gida yafi karfin ya haure gida ba shi ba wannan zai tare ka hanya kawai ce ba ni kaza kuma dole ka bashi in baka bashi ba kuma to sai dai ka nuna kai ma tsayayye ne da imanin ka kuma ka yarda da Allah zai baka kariya ka ce a dukiyata inda manzon Allah ya ce in an ce dukiyarka ko ranka ka ce dukiyata kar ka ce raina dukiyata zaka ce idan kun buga Allah ya baka nasara ka kashe shi kai jihadi idan ya kashe ka kai shahada amma kar kai da ka dauki dukiyar ka bada an gane Allah ka sa mu dace yace fa innahu man yubdilana safahatahu
yadda al'amarin yake duk wanda ya bayyana mana wawantakarsa na kuma alaihi kitaballahi mu kuma sai mu tsoma da littafin Allah idan ana shari'a da mutum ya ce yayi zina to sai a duba ya taba aure da ya taba aure sai a ce aje a jefe shi goma wani zai miƙe ce yayi amma yanzu da babu wannan dokar ai kaga abin fira ne ma za ka mutum ya fito Facebook ya ce ko ta ce ita fa ta zinawa ba ta san iya take ba in ana san a ga mazinaciya a neme ta za ta bada lambar waya ta bada address da take ita kawai mazinaciya ce kai in akwai shari'a ta Allah da Annabi an isa ai wannan abu shi fa ikirari ya fi sheda idan mutum ya ikirari da bakinsa ba a neman sheda to amma sai mutum ya fito ya ikirarin sai ma a yaba mai kaga ana mai comment ana kara taimaka mai da burgewa an yaba mai an yi comment an yi liking saboda ya zama jarumi ya yi champion ha ba shari'a ba a yinta shari'a ita tabbatacciya ce tun da tana nan a littafin Allah amma su al'ummar ba sa yi an gane ita shari'a tana nan tana littafin Allah na nan duk wani abin da kenan akwai shi amma mu ne mun ki tsayawa a tabbatar da shari'ar an yi ta ake kama shine tun farko wannan abin da aka fara da ba a kai kudin nan da yanzu an daina wannan abu saboda me an kama an ce kudi ko dukiya an ce dukiya ake so ku kashe in suka kashe ɗaya suka kashe biyu me riba su dole su daina amma da an kama ana rawar jiki an kai kudi da su suke ƙara sayan makamai suke ƙara ƙarfi har mutane ma wallahi shi sa mutanen gari ma suka zama informa saboda sun san suna samu daga ciki kuma ya zama business ne na ƙasa ma ga baki ɗaya yanzu da zo yake ban labari an to ya to a hanya kawai sai aka ce nan hanyar Gusau sai aka wani mai mashi tare shi mai akwai mutanen a hanya ya tsaya ya koma da baya shi mutane ku dakata wani ya baro gate din inda aka sa checking point su ma sun tare mutane sun ce a tsaya har suka kusa awa 1 da rabi hanya a rufe daga nan zuwa Lagos minti 45 ne jirgi zai tashi kuma inda ake da waya nan da wani abun munafunci ne cikin minti 10 duk inda za a je a kai shi an kai shi saboda haka a ga Air Force Base nan idan har an ga wannan ko nan zuwa Zamfara at ga Zamfara akwai inda jirgi zai tashi suna da Air Force Base a wurin Katsina akwai ana ganin wannan ai waya cikin minti 15 jirgi zai taso kuma zai ga mutanen inda suke amma saboda business ne na ƙasa ba za a yi ba hanya ce ta samun kuɗi kowa tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni security shine hanyar samun kuɗi da ba bincike ba ta da hankali saboda haka za a yi duk ba dakalar za a yi sai a yi ta akai Allah ya sauwake dan haka yace wa fil hadith al akhar innal khati'a idza kafiyat lalle lefuffuka in aka boye su lam tadurru illa sahibuha ba wanda za su cutar sai wanda yayi su kawai idan aka yi barna wanda ya barna ya koye barna da yayi to shi kadai ne ya barna kawai walakin idza uilinat duk lokacin da aka bayyanar da ita kuwa falam tunkar ko ba a kyamace ta ba darratul amma sai ta cutar da al'umma gabaki daya kowa sai ya cutu wa kazalika zina bil mar'ati allati la zawja laha haka nan zina da matar da ba ta da miji aisara isman min az-zina bi zati zawji ta fi saukin laifi ga wanda ke da miji wanda aka yi zina da wanda ba matar aure ba da zina da matar aure to ta matar aure ta fi girman laifi akan wanda ba matar aure ba ce lima fiha min zulmi zawji saboda can an zalunci mijin wal udwani alaihi an ketara mai haddinsa wa ifsadi firashi alaihi an lalata mai shimfidarsa wa qad yakunu ismu hadha a'zamu min ismil mujarrad az-zina irin wannan sai fi zama laifin da ya ma fi laifin zina daga cikin na gani daga cikin irin wayannan kidnapping da aka kama sai wani yake ba da labarin yanzu sun kai suna yi din sun kama mata sai ai zina da su sai ai bidiyon zinan sai a tura wa iyayen su bidiyon zinan dan su ga abin da ake dan aka musu kudi da wuri ko kuma duk abin da suka nema a basu kuma idan aka yi wannan yanzu in yariya ta dawo yanzu gida to kuma zai zama a baki amma cikin mutane ba kowa zai aure ta ba sai ta zama ana nuna ta a ce ai ta je wurin kidnapper an iya wannan surut ai gwamnati su kashe ta
gwamnati kiya su kashe ta shine imani ta mutu cikin kaskanci gwamnati ta mutu da imani saboda wannan rayuwa ce cikin kaskanci to gwamnati ta mutu da imani Allah ya sauke dan haka yace wa kazalika ina ne wa kad yakunu aw dunahu ko wa zina bi halilati jari haka nan zina da halilati jari wato diya ko mata ko ya ko kanwa ko mahaifiyar makwabci a zaman isma min zina bi ba'idati dari tafi saukin laifi tafi girman laifi da wanda ba makwata bane wata anguwa ta feje zinarsa kaga shi ha wannan yanzu in ya zama manzo Allah ya taba cewa wallahi la yu'min wallahi la yu'min hasu uku aka ce waye wannan sai ya ce mallam yu'min jaruhu bawa'iqahu wanda makwabcinsa bai iya amintuwa da dabi'unsa da halayensa ba idan makwabci yana shakkar makwabci akan iyalinsa makwabci yana shakkar makwabci akan dukiyarsa makwabci yana shakkar makwabci akan yadda suke to wanda ake shakkar nan akan sa bai da imani idan yana da imani makwabcin zai ga dan uwansa ne kawai saboda manzon Allah Jibril yazo yana mai wasici akan makwabci da makwabci sai da yace wallahi na dauka zai ce zai gaji za a gaji juna tsakanin makwabta saboda alaka da karfin dangantakar da Allah ya hada to amma sai zama ta makwabci yanzu ba ruwan karshe wani da zo sai ya gama zaman sa zai bar anguwar ga gida ko ga daki gida ɗaya kuke haya amma zai tashi ba zai faɗa ba sai cikin dare in an tashi ku ta ku ga daki ba kuwa kawai ko gida ba kuwa zai sai da gidan nan bai iya ga makotan sai sai da gida sai in ya sai da gidan ya tafi kawai ai ya sai da gidan in zai dawo makotan ba wanda zai san ya dawo wannan shine rayuwar da muka dauka muna ganin cewa yewa dan haka yace lamma iktarana bi zalika min azal jar saboda abin da ya gwamu da cutar da makwabci wa adami hibzi wasiyati Allah ta'ala wa rasulihi bihi da kuma rashin kiyaye wasiyar Allah da manzansa ga makwabci wa kazalika zina bi imra'atil gazi haka nan zina da matar mayaki ya tafi filin yaki ya tafi wata ɗaya wata biyu bai dawo ba sai wani ya amfani da wannan damar sai ya zo ya dinga lalata da matarsa to wannan shi ma a azama isman min azina bi gairiha ya fi laifin girman laifi akan zina da ba wadda ita bace wali haza yaqumu lahu yawmal qiyamati sai a tsaye da shi ran tashin kiyama wai qalu lahu a ce mai kus min hasanatihi ma shi ita Allah ya ce dai ba abin da kaso ka san akwai kisasi iya abin da kai a baka to wannan sai a ce dai duk abin da ya ga dama ya diba saboda abin da aka mai ya wuce a maida mai da daidai irin abin da aka Allah ya sauke to sai mu tsaya a nan abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana daure a sai alama daidai wa alaikum salam daure a kaza shaki ne ma sa alama daidai wani daga masu a da fakar eh daga wani da masu gani eh eh kike so to Allah saka mai da ke yace to alamu dai mai ido ne dai a karabo yake cewa wala daure a karatu ma muhimmanci da ya kamata gaskiya ana cin karatun nan to sai kuma da kaman karatun yayi nisa amma dai kan wannan karatu ya da muhimmanci gaskiya wannan karatu yayi nisa dan kusan shekaran mu biyu ko ma fiye da biyu a cikin littafi kuma cikin kashi hudu na littafin mun cinye kashi uku saura kashi ɗaya rage mana littafin nan Allah ka samu dace yau kuma akwai su musu bayan kuma to kamar to gobe kuma ya addu'a ya ce ka saka mana da shi Allah ya sa mu malam din wannan karatu ake bukata kuma Allah ya barkace su amin amin to alhamdulillah mun gode da wannan addu'a ta alkhairi kuma dan uwan da yake sunan dai suna ta bayani akai sannan akwai wasu su ma daga ainihin wato Burkina Faso su ma sun yi magana iri ɗaya ne akan haka kuma sun mana addu'a Allah ya saka da alkhairi to Allah ya samu dace eh wannan karatu gaskiya ya riga yayi nisa da fatan abinda aka ji dai Allah ya ba mu ikon aiki da shi Allah ya mana jagoranci cikin al'amuran mu bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana matsalolin da ke damun mu a wannan ƙasa da wannan jiha Allah ka yi mana maganin su bukatun kowa na alkhairi Allah ka biya mana ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين